أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعد جماعة musulmai yan uwa musulmai ina muku sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Yusuf Haruna, da'awa da hujja. A yau kuma na zo ne da ci gaba da nuna ƙarya da su Azaman da su Mamman Sono ke ta yi wa addinin musulunci, wanda insha Allah ba za mu tsaya ba wurin ƙale inda za su yi, kuma za mu ɗauko, za mu baje, za mu tona insha Allah. Idan ba za su ji kunyar yi ma addinin musulunci da musulmi ƙarya ba, mu kuma su babanci ne duk da sauran 'yan uwanmu, ba za mu ji kunyar fitowa mu gaya musu gaskiya ba. Abin da zan yi magana yanzu a kai shine akwai wani postin da na ga shi Mamman Sono ya yi. Kai Allah mun gode maka da kai musulmai, alhamdulillah bi ni'matika, alhamdulillah bil islam. Wato in Allah ma yi ka musulmi kadai, iya yayi ka musulmi kadai, ka gode mishi. To in ba baranka da ma ba, kai ka rasa inda ka daga yau daga kame he kamo nan sai kamo nan sai kamo nan, an rasa inda za a zo a cikin littafin alqur'anin a zo a yi mana wannan baranka da marhe dai a kamo can a kamo can. Jama'a ga postin din da nan in kun duba, wai akwai ranar da ba zan manta da wahalar da na yi a cikinta ba, shine lokacin da babana ya sa ni sai na yi wa annabi salati, ko sallallahu alaihi wasallam in ma babu, domin mun faɗa in kai baka faɗa ba. Na yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati har 3,000 duk rana tsawon kwanaki 40. Ashe wahala nake yi, wai ni ga masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mun sa in baka sa ba, za mu shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah. Sai ga ceton Yesu almasihu ya zo kyauta, ba salati ba durƙuso, kyauta. Jahilci bai ba wallahi. Allah Mamman Sono ka ƙara zuwa kai karatu, saboda addinin naka ma da kana da ilimi a cikin addinin naka ba za ka goranta durƙuso ba, domin Allahn ka da kake cewa Allah da kake bi shi ya yi durƙuso. Kaga a wannan gabar, kaga shi kanshi Allah naka ka wurga mai magana, dan shi ma ya durƙusa ma Allah, shi wanda kake ce ma Allah, to shi ma ya durƙusa. Ai inda kana karanta scripture ka da kyau, duk kiristan da ke karanta Bible da kyau zai wahala ka ji ya raina durƙuso. Ai ita ce kadai ibada ma a cikin Bible, babu wata ibada ciki, kawai sauran dai tafe-tafe da sauransu. Ita ce ibadar da aka ce a yi a cikin Bible. In banda ita ina so a kawo mu wata ibada kwara ɗaya rak da Allah a cikin Bible wanda aka ce ai ibada ce. Wannan durƙusan ita kadai ce ibada wanda ya sai, wanda kuka ce mu Allah, wanda shi bai kira kanshi Allah ba, shi ya durƙusa, amma kana gorin durƙuso. Sannan mala'iku za su durƙusar da kai, za gane wannan magana. Wallahi lokaci na zuwa. To mahallin shahid na maganar nan shine a wannan rana da ba za ka manta da ita ba, kai Mamman Sono, ta nuna cewar mahaifinka ya sa ka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati 3,000 na kwana 40. Wannan wahala ita ce wadda ba za ka manta da ita ba. To ita wannan wahala da ka kawo dole ta fada a wuri uku, laifinta ya fada a cikin wuri uku, dole zai fada ɗaya. Na ɗaya, ko laifin ya zama idan daga alƙur'ani aka ba da izini, aka ba da doka, Allah ya ba da doka ta a yi salati 3,000 a jere kwana 40. Idan Allah ne ya tilasta mutane ya ba da wannan umarni a cikin alƙur'ani, to Mamman Sono kana da dama bayan ka bar musulunci, Allahnmu na alƙur'ani, tunda ka ga kai ba shi ne Allahn ka ba, to he ka ga laifin Allahnmu cewar ya tirsasa ya ce a yi, to kuma dai babu alƙur'ani, babu inda Allah ya ce a yi ma annabi salati 3,000 a jere kwana 40, ko a yi salati kaza
a'a ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Amma bai ce ka je kai salati 3,000 a kwana 40 ba. Kaga yanzu mu Allah mu idan shi kake so ka nuna ko ka aibata anan, Allah mu ya fita, domin bai baka izinin ka je kai salati, bai baka dokar ka je kai salati 3,000 kwana 40 a jere ba, kamar yadda ka faɗa. Babu ruwan Allah mu ya fita anan gurin. Sai wanda ake yi wa salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka kawo wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni a yi mashi salati 3,000 kwana 40 a jere, in ka kawo wannan to zaka iya dora ka ce bayan ka ba addinin musulunci ka ga laifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya bada umarni a yi salati 3,000 kwana 40 a jere. In ko babu wannan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fita daga zarginka, baya cikin wanda kake zargi, baya cikin zarginka. Yanzu wa ya rage? Sai babanka.